Jagoran 'yan adawar Rasha, Alexei Navalny, wanda ya fice ta amfani da kafar sada zumuntar zamani wajen caccakar gwamnatin kasar ya mutu a gidan yari. Navalny ne mutumin da ya fi caccakar shugaban Rasha, Vladimir Putin, da manufofinsa, kuma ya koma Rasha ne bayan da ya murmure daga raɗaɗi da tasirin gubar da magoya bayansa ke zargin mahukuntan kasar sun shayar da shi. Da isarsa kasar, kotu ta aike da shi gidan yari, kuma a wannan Juma'ar ce ya ce gagarin kunan. Bayan da likitoci suka gaza farfado da shi biyo bayan yanke jiki da ya faɗi a yayin da yake atisaye. Hanna Mahmud Kaduna, RMC Hausa Times. Mata fa kun riga kun zamo lamba daya, ayyukan yanar gizo yanzu banga kamar kowa. Na ji daɗi shine gari. Hakika jama'a suna yabawa da ayyukan masu inganci daga kamfanin Matapop. Katafaren kamfanin Matapop suna sai da data mai kyau, katin kiran waya na kowane irin network. Matapop suna biyan kuɗin lantarki, JB subscription da dai sauransu. Daɗin daɗawa, Matapop suna mai da katin waya kuɗi wato airtime to cash. Bude maku website a cikin sauki da rahusa da dai sauran ayyukan da suka shafi yanar gizo. To saura da ni kawai, ku garzaya Play Store domin ku sauke manhajar Matapop a cikin wayoyinku na Android ku ci gaba da kwasa garabasa. Za ku ce, dama sun faɗa mani, Matapop manhaja mai inganci. Domin tuntuɓa sai ku kira lambar waya kamar haka, 081-30-01-60-94. Matapop suna gaba, saura na biye da su. Matapop kun riga kun zamo lamba daya, ayyukan yanar gizo yanzu banga kamar kowa.